Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko sunana Malik. Insha Allah a wannan tutorial din zamu koya muku yadda in wani ya anshi waya kai goge ma bidiyo ko da ya goge su gaba ɗaya zaka gansu, ko kai ka zo kana latse ba da gangan ba ka goge bidiyonka, to zamu nuna ma ta hanya da duk zaka dawo da wa'annan bidiyoyin. ko ga wayarka akwai wasu bidiyoya wa'anda tun sadda ka sai wayar suke ka goge su kuma da baya kana son ka gansu, to insha Allahu za mu nuna ma yadda za ka dawo da su. Da farko ya kamata ka mallaki wani application da aka ce ma video recovery better, ga yanan ne a ƙasa za ka gani shi da alamar ruwan haki da hori. To wannan application din ta hanyar zaka dawo da bidiyoyin da ka goge. Bari mu shiga cikin bidiyon mu goge wasu bidiyo ku gani. Bari mu shiga nan. Kun ga nan muna da bidiyo 35. Kun gan su ko? Kun gan su. To bari mu goge su. Kuna gani? Mun goge. Shi wanga application din zai iya dawo ma da bidiyoyin da gaba ɗaya tun asalin sadda kake da waya, in dai application din na cikin waya zaka gansu. In baka da application din ka shiga Play Store ka rubuta video recovery better. Yanzu bari mu shiga cikin application din sai ku gani. Yawa gane. In mun shiga sai mu tsaya bude. Kun ga sama an rubuta video recovery better sai ka latsa wanga na harkon sai ka sa start. Kun ga ya nuna daga 0 zuwa 100, to mu ba za mu tsaya sai ya kai 100 ba, saboda in ya kai 100 duk bidiyoyin da mun ka taba gogewa za su ce sai sun dawo, kuma wayar ba mu sa mata memory cike ba balle su ɗauka, wayar ba ta ɗauka. Amma misali in ya kai irin 20 za mu tsayar da bidiyon sai mu nuna maku yadda za ku gani. Yanzu yana 12 ko bari in ya kai 20 sai mu yi minimizing, da mun je sai mu latsa alamar refresh zai yi, sai ku ga bidiyo can mun goye kamar 35, to he da ma 35 suna iya dawo. In mun ka ce sai ya kai 100 bidiyo waya ba ta ɗaukar bidiyo. Ok, ya kai 30 ko? Ok, 26. Bari ko da nan ne mu yi minimizing, sai ka yi minimizing. Bari mu bari ya kai 30 sai mu yi minimizing. Sai mu yi minimizing. Bari mu bar shi 27. Ok, ya wuce ko? Saboda ba mu son mu dawo da wasu bidiyoya da yawa, saboda wayar ba za ta ɗauka ba. Kai ma in za ka yi ya zamana kana da babban memory sannan. Kuma muna son don Allah in wanga shi a farkon zuwan ka channel din mu ya kamata ka muna subscribing kuma ka dan muna liking yadda bidiyon zai yaɗu duniya kowa ya gani. Bari mu jira shi. Ok, yau ya yi 30 sai ka latsa ka yi minimizing. In ka yi minimizing sai ka shiga MX Player. Kun ga babu bidiyon mun goge shi, sai ka latsa wanga alamar ta refresh. Za ka ga bidiyon sun dawo da sunan wannan application din. Ga can yana sace. Kun ga mun dawo da bidiyo nawa, ga sun suna tahiya. Kun ga karuwa kawai suka. Bari mu tsayar da shi abun gaɗe application din ganin nan sai mu share shi, sai mu yi haka. Kun ga mun share. Ga bidiyoyin mu nan ne 141, kuma kun ga sunan ne. Ga sunan. To kun ga hanyar da za ku bi. Kun ga wayar ta nuna muna ta cika ko, saboda cikin ma bai kai 100 ba. In ya kai 100 saboda yawan su kila ma wayar babu yadda za a yi ta buɗe. To a haka mun ka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Don Allah ku taimaka ku muna liking yadda bidiyon zai yaɗu, kuma ku muna subscribe. Mun gode. Daga naku Malik. Bari mu tsaya.
haka nan ne